sai mu je a jihar Doso inda sarakunan gargajiya na jihar ta Doso suka halarci wani babban taro na wato shawara da kuma lalabo hanyoyin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma na kasar Nijar da kuma na kasar tarayyar Najeriya. Taron da aka tsara a karkashin jagorancin wato fadar gwamnan jihar Kebbi da kuma masarautar Kebbi, kamar yadda za ku ji karin bayani a cikin wannan rahoto na Ali Hashimu daga Doso. Tun daga 9 zuwa 10 ga watan nan na Mayu shekara ta 2025 dangance da gayyatar emir na Argungu Alhaji Muhammadu Mera, wata babbar tawagar sarakan gargajiya na jihar Doso a ƙarƙashin jagorancin sarkin Doso Sultan Jarmako Ahmadu Sunna Saidu sun halarci taron ƙasa da ƙasa bisa kan kyautata zamantakewa, lalubo hanyoyi na zaman lahiya da kyautata zamantakewa na al'umman zabarmawa da suke cikin jihar Kebbi musamman da kewaye. A wurin taron an samu jawabai daban-daban musamman limammai wanda suka fito daga sassa daban-daban a Najeriya da kuma nan jihar Doso kamar Shaku Nuru da ke nan birnin Doso, inda suka ba da bayani dalla-dalla bisa kan rayuwar al'umma da kuma zamantakewa musamman da kuma al'amura hamma ga wanda suka mai da hannun agogo baya kamar al'amarin bauta da kuma sauran ayyuka masu alaƙa da su. Bayan haka su limamman an samu kuma masu ilimin kimiyya da ilimin zamantakewa na yau da kullum inda su ma sun ɗauki magana suka yi bayani bisa kan wannan al'amari. Sannan ne sultan na Doso ya yi nashi jawabi da kuma jan hankalin al'umma zabarma da suke yanki na jihar Kebbi da kewaye. Bayan kammala taron, sultan na Doso ya samu ganawa ne da emir na Argungu Alhaji Muhammadu Mera bisa kan zamantakewa tsakanin jihar Kebbi da kuma jihar Doso. Game da wannan taron da kuma ganawa da al'ummar zabarma da ke cikin wannan wuri, ga fasarar jawabi na sultan na Doso ga bakin sarkin tsibiri Bubakar Marafa Samna, sai mu saurare shi. Wannan taro cikin kayan mai martaba sarkin Argungu ne da gwamnan jihar Kebbi su suka umarni a yi wannan taro domin al'ummar zabarma da suke zamne a nan jihar Kebbi. Yau kun san al'umma ta zabarma tana da ɗimbin yawa a cikin wannan jihar ta Kebbi, domin haka shi sarkin Kebbi ya yi tsinkaye domin a zamna lafiya, ya gayyaci sarakuna na yankin jihar Kebbi su zo su halarci a wannan taro. To wannan taro ya kumshi muhawara ta zaman lafiya, musamman al'umma zabarma ta ko'ina ta halarta. An yi jawabai saboda iyaka da jama'a su zamna lahiya. Domin haka sultan na Doso ya jawo hankulan jama'a don a zamna lahiya, da yake muna cikin wannan nauyi na refondation wanda shugaban ƙasanmu shi da kanshi ne ya yi ƙudurin a zamna lahiya a yi cohesion social. Domin haka mun ba da magana ga wannan al'umma kuma sun aminta za su zamna lafiya tsakaninsu da 'yan uwansu. Daga nashi gefe, mataimakin shugaban kwamitin koli mai ba da shawarwari zuwa ga al'umma na Nijar da ke yankin jihar Kebbi, Malam Shehu Shima ya yi jawabi kamar haka. Basaraken mu Zarmakwai Doso da ya taho nan shi na mun ka taho mu sada zumunci kuma mu gaya da shi ya makasudin abin da ya kawo mu nan wurin ga. Kuma mun zo ya tarbe mu da hannu biyu kuma mun ka ji dadin tarbon da ya yi muna, kuma shi ma ya ji dadin da muka zo muka sada zumunci, kuma muka kawo kokenmu muna son ya yi mana godiya ga mai martaba sarkin Kabin Argungu da shi da sarkin Gobir da dukkan sauransu su bisa ga irin tarbon da suka yi mana nan da kulawar da suka bamu. Duk abin da uba kai maɗa ana yi mana nan, don haka muka ce mu yayi mana godiya gare su, kuma muna zaune nan bisa ga tsarin doka yadda doka ta tanada na nan kasar Najeriya,
kuma muna zamana akan haka, babu sangama babu takurawa. A nan garin ga akan zaman da muke da su suka dauki sarauta ta amirun Argungu suka bani. Babu abin da zan iya musu sai dai in gode musu. Ubangiji Allah ya biya su, Allah ya zaunar da kasashenmu Nijar da Najeriya da duk kasashen musulmai lafiya. Daga ƙarshe, Sultan na Doso Jarmuka Ahmadu Sunna Saidu ya ba da kyaututtuka zuwa ga gwamnan jihar Kebbi da kuma fada masarautar Argungu. Shi ma kuma daga nashi gefe gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gandu ya ba da kyautar mota sabuwa fil zuwa ga Sultan na Doso domin kyautata halaka da kuma zamantakewa tsakanin masarautar Doso da ita masarautar ta Argungu. Daga Doso sai mu gangaro zuwa jihar Tawa, inda a fadar mai martaba sarkin Tawa ne aka gudanar da wani taro na wayar da kan al'umma dangance da illolin shaye-shayen miyagun kwayoyi. Taron ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya, hasali ma jami'an tsaro waɗanda ke daga tukuru domin dakile wannan matsala ta fataucin miyagun kwayoyi. Abdulrahman Isaka ya haɗa mana wannan rahoto a kai. Babban kungiyar nan ta ƙasa mai kula da harkar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da magungunan bisa titi da ake cema INRP da kungiyar nan ta ƙasa mai kula da shimfiɗar da kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da ake cema HACP su ne sun ka shirya wannan taron gangami wayar da kanun al'umma abubuwan da ke faruwa fuskar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da magungunan bisa titi daga ranar 12 zuwa 16 ga watan Mayun nan da muke ciki na shekara 2025. An yi jawabai dai da dama. Na farko akwai jawabin magajin gari na shiyar da'ira ta ɗaya, akwai na wakilin babban daraktan ma'aikata mai kula da makarantun boko na jihar Tawa, akwai jawabin wakilin malamai magadan annabawa da dai sauransu. Daga nan sai mun ka saurari jawabin gwamnan jihar Tawa Kanal Major Umaru Tawaye, inda ya zana dalla-dalla irin matsaloli da ke tattare cikin harkar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Mahi yawancinsu duk yara ne 'yan makaranta, don saboda cikin kashi 100 kashi 82 duk su ne. Bayan jawabin gwamnan jihar Tawa mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa mai masaukin baki ya yi nashi nasiha da jan hankalin al'umma kam haka. Shaye-shaye irin waɗanda suke kawar da hankalin mutum su sa shi maye, ya kamata a fori yarurruka waɗanda suka shiga wannan aiki sun kaga shi wannan aiki shine a'ala gare su, shine da muhimmanci. To bai da muhimmanci ko guda, illa mutane su yi tunani. Yarurruka da an ka faɗi ga irin abubuwan da suka yi wanda ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su yi aiki da abin da Allah ya umarci jama'a da shi. Daga nashi wajen shugaban wannan kungiya ta ƙasa da ake cema INRP Dr. Abdullahi Gambo Mustapha ya yi mana ƙarin bayani kam haka. Bai kamata ba kana yaƙi da kanka kana nan kana cuta ma jikinka da kanka, tunda ƙwayoyi ne wanda tun da aka yi su ba a auna su ba a san ba abin da ke ciki ba a san ba yadda suka shigo cikin garin fiske in suka shigo nan ba cikin ka'ida ba suka yi, mu ba mu san da su ba, cikin wata hanya na abin da suke shigowa na sata na wanda ba shi bane ba suke shigowa cikin garin. Don in aka sai da ɗiyanmu kannunmu yannunmu ka mutanen garin ana sai da musu suna sha, abin sai ya kawo musu cuta. Kuma kowace shekara ana yin statistic, an ka dibo aka gani da jihar Tawa aka samu mahi yawa mashayan wannan abu. Don ya kamata muka ce to mu zo mu yi musu magana mu zanta su gane da akwai illa cikin abubuwan. A ƙarshe dai mu bayyana muku da cewa ita dai wannan babbar tawaga mai kula da yaƙi da fataucin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi za ta ci gaba da zagayenta a ko'ina cikin wannan ƙasa ta, musamman makarantun boko, tattaunawa tare da al'umma musamman ma yara 'yan lakwal, waye musu da kai akan illolin matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Sai kuma a jihar da magaram, inda jami'an tsaro na 'yan sandan feji suka yi wani kokarin cafke waɗansu ɓata gari gungu guda 4 na gaggan barayi da ke fashi da makami a cikin wato garin a cikin birnin na da magaram.
abokan aikinmu sun halarci taron gabatar da waɗannan gaggan barayin. Ga dai rahoton da Maryama Nuhu da kuma Abdulrahman Ma'azu suka haɗa mana akai. Gungu hudu ne masu kumshe da barayi ɓata gari guda 17 hukumar feshi ta gabatar ma gwamnan shahar da magaram da sauran magabata wanda suke aika iri daban-daban a nan shahar da magaram. A bayanin da ya yi ma gwamnan shahar da magaram, darakta na ma'aikatar polis ta shahar da magaram, Controller General de Police Ahmadu Garba, ya bayyana cewa bayan wani dogon bincike mai zurfi da suka yi, ma'aikatar 'yan sanda na feshi ta samu sa'ar cafke wannan ɓata gari. A wannan galaba ne ma da suka samu, kwamsar Habibu Asman na feshi ya yi mana ƙarin haske. Bayan mun buɗe bincike mun samu kama mutum guda 8 a cikinsu dangance da wannan gungu na farko. Gungu na biyu kuma sun ta'allaka ne akan sata a cikin manyan motoci kar na wanda ake zirga-zirga da su. Fanin nasu su sai su ɗauki kaman tikita na karaman zango hakan a cikin sun shiga motakin sai su dubi kuma mutane wanda suke iya yaudara a ciki, wanda suke iya masata. Gungu na uku nan da muka samu kuma shine su sun ta'allaka ne da harakan kuɗin jabu. Game da su mun samu kuɗin jabu wanda suka yi kusan jika 800. Gungu na hudu wanda ta hanyar wani kisa da suka yi wajen satakin na a ranar 9 zuwa 10 da watan Mai wanda muke ciki, don ka shi ya samu ka biyu da bincike ko muka samu kama a cikinsu mutum 4. A cikin mutum 4 kuma 2 sun lalle amsa kiran cewa lalle su suka yi kisa wannan na 9 da watan wannan. Cikin wannan mutum 4 dukansu mazaje ne kuma shekaru sun ta'allaka daga shekara 18 zuwa shekara 30 da muka samu. Abin dai da yake wannan musamman kuka dibi kamar gungu na biyu kin su dukansu mutum 5 kin da muka samu duka 'yan kasashen waje ne. Inda daga nashi waje gatan shari'a cewa da prokirar Kame Mamadu da sunan hukumar ma'aikatar shari'a ta koli ya shinshina ma polis akan wannan kokari da suka yi, sannan ya bayyana aniyar ma'aikatar shari'a da yanke hukuncin da ya dace akan wannan ɓata gari. A yayin da ya ɗauki magana, gwamnan shahar da magaram kanal masallaci Muhammad Sani ya fara da godiya da shinshina da sunan magabata na koli, musamman ma a sahun gaba General Darne Abdurrahman Chani da kuma Prime Minister Ali Lamin Zen. Yau sai in ce mun zo mu muku barka a cikin aikin ku, kun gwadi lalle kun kware saboda kun aza hannu bisa kan band guda 4 na mutane masu hana mu yi kwana da dare, mutane masu kwace muna kuɗi, mutane wanda dai abu iri-iri suke yi suna cuta. Yau ga suna an samu an sa su ga hannu, kuma Allah kaɗai ya san shekara nawa za ku yi a kasu. Akwai masu mata cikin ku, akwai masu ɗiya, akwai wa'anda yalla uwayensu bisansu ne suke kwante saboda su samu su musu wani unhwani. Amma duka wanga yau ya zama banza, saboda kaso za ku je ku zamna can wurin. Iyalinku zai je ya wahala, ɗiyanku za su wahala, matanku za su wahala. Kenan ita gauga wannan bata kai ku ko ina ba. Kenan radda Allah ya sa kuka hito ku yi tunani, ku je ku sauya sana'a, wagga ba sana'a ce ba. Gwamna ya kammala ziyara ne tare da zagayawa da irin ganin kayayyakin da kuma sakamakon da hukumar jami'an tsaron 'yan sanda ta feshi